idan baka yi subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Alquran ba irin ni ba. Kai kuma yana lamarin ka haka. Wallahi ni bana ganin kaina wallahi. Internationally, spend your radically, money necessary, Alquran na mama da. Kana mana murna. Ai da murna. your body in a Oyo. Wallahi dole kuma na. Ai da murna. your body in a Oyo. Wallahi dole kuma na. To. Ya. Gashi. Ba. Babin da za ta yi dai. Yana yi? Eh. Wa zai zo ya ɗauka? Kai. Wani zai ce ba ta da rai ko? Yawana. Ko ta bagar ta gudu ba. Nama kenan. Gashi. Kai. Me kunama kenan. Ah. Wa zai ɗauka? Daren ta fa. Cima. Kun ganta? Yayi. Kai ta longa sai na haka za ta harbi mutum. Kaga ba gindin. Ka tana longoso. Yanzu ne kam za ta harbi. Cizo ne. Ka ci goma na.
a bani shan yola suna da daɗi fura da nono suna ta bani shege manaja ya ce in ba duk abin da bai taba wata kasa ba wata kasa ba 442 namu yana ta gaba kai yana ta gaba kai